ta yaya ita gwamnati ta san wannan? Gwamnati ta san ilimin addini, gwamnati ta san waɗannan littafai da nake ciro maganganu a kai, gwamnati ta yi risacin ta duba su, ta ga maganganun nan babu ni na faɗa har ya zama ni na tunzara jama'a. Ya kamata gwamnati kafin ta nasabta maganganun ta tabbata ni na yi su. Idan ku akwai littafai ba ni na yi ba to gwamnati ta zalunce ni kenan, dan maganganu ba nawa bane, na waɗanda suka rubuta ne, ban ga laifi ba dan na bijirar da shi. Me san ya tabbata gwamnati ta san zalunci ta aikata, zaluncin baƙiƙiyar wanda babu dalili kan yansa, ya nemi hirar da kwamishinan ilimi ya yi ta a daren jiya. Za a je na faɗa ƙarara waɗannan malamai da yau gwamnati da jiya gwamnati dafawa, gwamnati na da cikakken sani ce azzalumai ne, marasa gaskiya ne, masu siyasar addini ne, kuma sun juya al'amura ne da gangan, sun sigar da siyasa cikin saɓanin ilimi. Magana ta gaskiya ita gwamnati duk wannan abin take, kuma ina mata jaji, ina mata takaici. Dalili shi ne wannan kuskuren ta yi ta samu matsalar da ta samu zaben 2019. Na ta roƙarta cewa ni ba na siyasa, ban da gamin kai da wani ɗan siyasa, ban da gaba da gwamnati. Amma waɗanda suka kasa faɗa da ni a dinance suka zama suna da fawa a cikin gwamnati, suka tunzura shi a kaina a waccan teno. Duk rarrashin da zan wa bawan Allah nan ne mai, wanda ya kamata ya gaskata ni, tunda ba wani abu da laifi da na taɓa masa, ya ƙi ji. Aka zo aka yi wannan abu, aka shiga wannan markabu, ya zama na wannan jawabi na wai ɗauke shi a matsayin yaƙarsa ne. Ni ba yaƙarsa ne yaƙi na siyasa, yaƙarsa ne yaƙi na aƙida, wanda yaƙan nan ta aƙida in zai gyara a shirye nake in gyara in tafi da shi in zauna da shi lafiya. Yake ta filin nan, wannan fili ba nema ne ba, fili dama na wani takarda ce kawai ban karba ba, har a gwamnatin Kwankwaso ma an tabbatar min da shi. Fili kawai takarda ce ban karba ba, duk activities na a ciki nake, kawai ya san wannan. Kuma duk abin da ya taso ma na rubokin da aka yi duk a dalili na ne, ni ne ta wannan karakai na shekara 20 ina karakai na kan filin. Shekara 20 ya tazara gwamnatinsa da shekara 20. A jihar Kano ma ban da lokaci, ai ba malami ne ni mai arhaba yadda shi yake zato. Bai ga bai taba gani na a gidansa ba, ganin da ya min sau ɗaya ba shi ya nemi aka kai ni ba. An gaya masa ni malamin allazi wahidin ne ni, tsada ce da ni. Abinda zan yanzu wannan littafin da ku gani kewaye da ni rubutu zan da duk duniya sai ta amsa masa. Shi yasa ke gaya musu dan na budari suka yi aka. Yanzu babbar dagar da take jiran su shine wannan tsare ne daga shiga masallaci zan tare a library su jira me zai fito nan gaba. La ilaha illallah. Su nake zaman jira ni yanzu da batun fidda gun da za a zauna, da ranar da za a zauna ni da Mu'azzam na ɗaya kenan a mataki na ɗaya, ni da Karibu Kabara a mataki na biyu, tunda shi ma ya ce ya gane hadisan nan ba daidai nake ba. Na ce to shi ma kamata mu zauna da shi ya fahimtar da ni. Bashir Umar Ali Umar shi ma ya ce ba daidai nake bijirar da hadisai ba, shi ma ya wajaba mu zauna ya kawo hadisan da ba daidai nake bijirar da su kafin a ɗauki maganarsa komai tudinsa sai ya tabbatar da laifi. Abdullah ya ce ƙarya nake hadisan da nake faɗa babu su, juya su nake. Shi ma ya wajaba dole a zauna mu zauna tare da shi ya tabbatar da laifina kafin Ganduje ya mara musu ya hukunci.